Assalamu alaikum al'ummar kasar Nijar. Na san kowa san wannan fuskar. Yawa, mutane wa sun san wannan gestin da ni. Game da wannan rikicin da yake faruwa tsakanin kasar mu ta Nijar da kuma kungiyar Union European inda suke cewa za su bi duk wata hanyar cewa sun fito da Bazoum su maida shi bisa karagar mulkin Nijar. Mu musa abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba insha Allah. To nan ne babanmu ya fito yayi wani jawabi inda le général de brigade Mohamed Toumba déclare que toute opération militaire contre le Niger, dans le sens, serait sûrement dans le but de récupérer le cadavre de Bazoum. Pour lui, aucune technologie dans le monde ne peut permettre d'extraire Bazoum et le réinstaller. Le message est clair pour les ennemis impérialistes. Jama'a, babanmu mai albarka yake cewa kamar duk wata hanyar da Turawa za su bi domin cewa su zo su fito da Bazoum har su maida shi bisa kargan mulki, sai dai su maida gawon shi bisa kargan mulki. Kuna ji, sai dai a maida gawon Bazoum bisa kargan mulki. Baba fa duk abin da ya faɗa fa wallahi zai aikata, kowa ya sani. Sannan kuma yan Nijar ya kamata mu tambayar kanmu, me yasa Turawa suka fi zakewa cewa sai an sako Bazoum? Shugaba nawa ne aka hambarewa kuma aka ci gaba da rike su wanda waɗannan Turawan ba sa neman a sake su? Wannan mu tambayi kanmu muna yan Nijar. To billahi lazi bari in ga muku wani abu daya. A duk lokacin da kuka ga cewa Turawa suna yaba shugaban ƙasa, to wallahi summa tallahi yana musu aiki ne. Yana musu aiki ne, sannan kuma yana bin dokokinsu, duk abin da suke so yana musu. Amma idan kun ga shugaban abin ga Turawa suna zagin wani shugaban ƙasa, suna mishi kasafi, suna mishi kage, to ku tabbatar da cewa wannan shugaban ƙasan yana yi ma al'ummar shi aiki ne. Kamar yadda yau shugaban ƙasar mu Abdurrahman Chani yake yi, kamar yadda Asmi Goita yake yi, kamar yadda Ibrahim Traore yake yi. Ai kun ga Turawa ba sa son su. Me yasa? Saboda suna yi ma ƙasashen mu aiki, suna yi ma al'ummar mu aiki. Amma kuma Bazoum da mu ƴan Nijar mun san cewa baya muna aiki. Me yasa Turawa suka zake sai an sako shi? Sannan kuma Bazoum kamar carte memoire ne, yana ɗauki waɗansu abubuwa sinadarai waɗanda idan har wa'adin shi ya kai dole za a tilasta shi ya yi magana. To idan ya yi magana asirin Turawa zai tono fiye da yadda kuke ba kwa tsammani. Shi yasa ne suke so su fito da duk wata madiddige da za su yi. Su fa ba Bazoum suke so ba, a kashe shi ne suke so. Saboda sun san cewa su kawo hari a Niger ba za su samu Bazoum ba. Bazoum dai ba za su same shi ba. Sai dai su iske gawon shi. Kenan su ba wai suna son Bazoum ne ba. No. Su a kashe Bazoum ne suke so. Ya kamata mutane su gane. Ina gani yan sai Bazoum suna jin daɗi domin Union European ta ce za ta yi duk yadda za ta yi ta kubtar da Bazoum. Ba ku da hankali. Union European nema take a kashe Bazoum. Idan ku ba ku da hankali kuna ganin cewa kamar za a kubto da shi ne. Billahi lazi neman da suke a kashe Bazoum. Ta yaya za a ce cikin dubbannan soyayyun Niger a ce wai Turawa su yi operation su zo har su je su kubtar da Bazoum kuma a maida shi bisa ga karagan mulki? Sojojinmu suna ina, suna da wani amfani kenan. Sai dai idan ya zamanto cikin sojawanmu akwai azzalumai waɗansu maha'inta mazambata. Amma idan har sojojinmu kansu a haɗe yake, billahi lazi babu wata ƙasa a doron duniyar nan wadda ta isa ta kubtar da Bazoum, babu ta. Ku ga mini ra'ayin kwa comment section, Allah ubangiji ya samu dace.